وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد. Toutes les louanges sont à Allah. Allah, le Tout-Puissant, le Miséricordieux. Allah, l'Omniscient, qui connaît tout ce que nous faisons sur cette terre. Nous le remercions pour cette noble religion qui est l'islam. Nous le remercions également pour nous avoir mis sur le chemin du prophète Mohammed, sallallahu alayhi wa sallam. Nous le remercions pour tous les bienfaits qu'il nous a accordés jusqu'à aujourd'hui et qu'il continuera à nous accorder jusqu'à la fin de nos jours. Que sa paix et son salut soient sur le prophète Mohammed, sallallahu alayhi wa sallam, sur sa famille et sur tous ses nobles compagnons. Mes chers frères en islam, craignons notre Seigneur Allah. Prenons comme provision la crainte de Allah pour le grand jour qui nous attend. Le jour qui est différent du jour que nous connaissons sur cette terre. Le jour où le jugement sera fait. Le jour où chacun d'entre nous se tiendra devant son Seigneur pour répondre aux questions qui lui seront posées. Ce jour-là, seuls ceux qui auront cru en Allah seront sauvés. C'est le jour où les hommes sortiront de leur tombe, on dirait des insectes qui s'envolent. Le jour où les montagnes seront réduites en poussière à cause de la puissance et du pouvoir de Allah. Oh Allah, sauve-nous le jour que tu auras à demander ce que nous avions commis. Allah, nous te demandons pardon et nous te demandons de nous accorder ta miséricorde. Mes chers frères en islam, aujourd'hui, nous allons parler de la terre sur laquelle nous vivons aujourd'hui. Oui, pourquoi nous allons parler de la terre? Parce que nous vivons sur cette terre. Et que cette terre est témoin de tout ce que nous faisons. La terre sur laquelle nous vivons, nos activités journalières, nos allées et retours, nos commerces, nos travaux, nos comportements, les adorations. Oui, cette terre, elle sera comment enregistrer tout ce que nous faisons. Et produira un rapport global sur notre passage sur cette terre. Ce jour-là, la terre parlera. Oui, mais la terre n'a pas de bouche. Comment est-ce qu'elle va parler? Elle parlera. Elle parlera. Comme Allah subhanahu wa ta'ala le voudra. Et lui donnera le pouvoir de parler, de témoigner sur chacun d'entre nous. Selon Abu Huraira, que Allah l'agrée, le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, une fois était en train de lire un verset où il disait يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. Ce jour-là, la terre parlera et donnera le rapport sur ce qui s'est passé sur elle. Parce que Allah subhanahu wa ta'ala lui aurait donné le pouvoir. Le prophète sallam a demandé à ses compagnons, savez-vous les informations
que la terre livrera ce jour-là, ils ont dit, seul Allah et son prophète le savent. Alors le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a dit, ce jour-là, la terre dira, celui-là a fait ceci et a fait cela, dans ce lieu, ici, là-bas, il a fait ceci, il a commis ceci. Et le prophète a dit, voilà l'information qu'elle fournira. Mes chers frères en islam, si nous croyons à la puissance de Allah, au pouvoir de Allah, au plan de Allah, à l'administration de Allah, nous aurons accepté que vraiment la terre parlera. Oui, elle parlera. Elle parlera de qui? De nous, de toi, de moi, de nous tous. Ce que nous avions fait sur cette terre, elle va livrer son rapport, sans faute, sans erreur. Elle dira, oui, j'ai vu et j'ai témoigné. Il a fait ceci, il a fait cela. Ceux qui ont fait du bien, la terre le dira. Il a prié dans cette mosquée qui se trouve sur moi. Il a lu la lecture du Saint-Coran. Il a médité, il a invoqué, il a fait du bien, il a donné à manger, il a fourni les aides aux orphelins, aux veuves, aux démunis. Il a fait ceci, il a fait cela. Et également, cette terre parlera des criminels, des fautifs, ceux qui se sont entêtés et ont commis des fautes. Elle parlera des marchés. Elle parlera de ce qui s'est passé entre nous et nos clients. Elle parlera du service. Elle parlera d'un fonctionnaire. Elle parlera d'un cultivateur. Elle parlera de celui qui a fait l'adultère. Elle parlera de tout, de bien ou de mal. Mes chers frères en islam, la terre parlera. Oui, demandons à Allah que ce que la terre dira sur nous soit de bonnes choses. On nous a parlé des fautes que nous sommes en train de commettre. Tout récemment, le tribalisme, le fait d'aller chez les charlatans, le fait de maltraiter les gens, la sorcellerie. Bref, tout ceci est enregistré. Les anges ont écrit, la terre a témoigné, même les membres de nos corps vont témoigner et vont parler, ou en notre faveur, ou en notre défaveur. Mes chers frères en islam, Allah nous dit que ce jour-là, le livre serait amené, notre registre de ce que nous avions fait. En ce moment, on verra ceux qui ont mal fait sur cette terre vont se plaindre. Oh Allah, qu'est-ce que nous sommes en train de voir dans ce livre? Tout a été écrit, de grands comme de petits, rien n'a été négligé. Oh Allah, tout a été calculé. Oh, nous te demandons Allah que le jour-là, nos œuvres soient bonnes. Ils ont vu ce qu'ils ont commis, car Allah subhanahu wa ta'ala n'est injuste envers personne. Mes chers frères en islam, craignons Allah. Le Sahaba Abu Darda nous a conseillé en disant, pensez toujours, lorsque vous êtes à côté d'une pierre, ou bien à côté d'un petit arbre, ce que vous faites. Ne regardez pas que personne ne vous regarde. Ne croyez pas à ça.
même les pierres, même les arbres vont témoigner sur ce que vous faites. Alors faites attention. C'est un conseil de Abu Darda. Craignons donc Allah où que nous soyons. Les yeux de Allah ne s'endorment jamais. La terre de Allah témoignera. Les anges de Allah ont écrit. Et la balance serait amenée pour peser les œuvres que chacun de nous a commises sur cette terre. C'est pourquoi le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous dit, craignez Allah où que vous soyez. Allah nous dit dans le Saint-Coran, oui, vous ne vous êtes pas protégés sur ce que vous êtes en train de faire sur cette terre, parce que vous ne savez pas que autour de vous, les choses qui vous entourent témoignent et qu'ils parleront. Oui, vos yeux parleront. Oui, la peau de votre corps parlera. Oui, tout autour de vous parlera de ce que vous avez fait. Oui, vous pensez que Allah ne sait pas ce que vous êtes en train de commettre. Que Allah fasse de nous de bons fidèles. Que Allah nous aide à commettre du bien. Que Allah, sallallahu alaihi wasallam, ga ni'imomi, ga kulawa, ga kiyayewa da Allah ya yi mana, muna gode masa, domin mun san ba wanda ya kamata mu bautawa da gaskiya sai shi, domin shi kaɗai ne, ba ya da abokin tarayya. Mun shaida shi Allah maɗaukakin sarki, ba wanda ya kamata mu mika kukanmu da bukatunmu sai zuwa gare shi. Mun ka shaida annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya aiko shi, kuma sakon da ya zo mana da shi na ya nuna mana hanya, ya shiryar da mu, ya mana gargadi. Akwai wata rana da take zuwa za a bincike mu abin da muka yi, ya gaya mana duka bayani. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalansa, abokansa waɗanda suke rike da sunnansa, waɗanda suke yaɗa ta ko'ina a duniya. Ya ku ‘yan uwa musulmai, mu ji tsoron Allah, wallahi mu ji tsoron Allah. Mu sa tsoron Allah a rayuwarmu, balle yau halayen da muke ciki. Wallahi in ba mu yi ƙoƙari muka kusa kanmu cikin masu tsoron Allah ba, akwai wata rana da take zuwa fa. Kana jin labarinta, wallahi da gaske ce ranar tana zuwa. Ranar da mutane za su fito daga cikin kabarrukansu, kai ka ce fari ne waɗanda suka tashi. Ranar da za ka ga tudu na garinku ya ɗaga, ya yi sama, ya tarwatse, ya zama kaman gari, koko ya zama kaman gashin sufi wanda aka saɓe. Wannan rana ce, babban rana, wadda baka taɓa ganinta ba da kake a duniya. Rana ce ba ta da safe balle yamma. Rana ce babu rana balle ka ce rana ya yi, an jima dare zai yi, babu dare. Ranan tona asiri, abinda ka ɓoye, kana ɓoye wa kanka, wai kana ɓoye wa Allah. Wannan ranar yawma tubula sara'ir, ranan da za a tona asiri, fama lahu min quwwatin wala nasir. Rannan zaka gane baka da wani karfi, kuma baka da wanda zai taimake ka. Dukiya, ‘ya'ya, dangi, mata, miji, ba wani wanda zai iya maka a wannan ranar. Allah ka sa mu cika da imani. Ya ku ‘yan uwa musulmai, zancenmu na yau shine, wallahi mu yi aikin alkhairi a wannan doron ƙasa, ƙasan da aka haife mu a kanta. Muke takawa, muke neman abincinmu, muke kai, muke kawowa. In muka mutu cikinta kuma za a binne mu. Wannan ƙasar zancenta muke yi, ba dai muna kallonta ba, kullum hankalinmu bai zuwa wurinta, to tana da labarin da za ta bayar game da mu ranar tashin kiyama. Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wata rana annabi yana karatu, ya kai inda Allah ya ce,
yawma'idhin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Ranan nan ƙasa za ta ba da labarinta, domin Allah maɗaukakin sarki ya yi mata wahayi, ya ba ta iko. Za ka iya cewa ya ƙasa za ta yi magana, ina bakinta. Bi anna rabbaka awha laha, ubangijinka ne mata wannan wahayi, ya ba ta iko. Ba sai da baki kaɗai ake magana ba, ice na magana, dutse na magana. A nan duniya ice ya magana, gaban sahabbai ice ya tuge, ya taso, ya tako gau, ya zo ya tsaya gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya masa sallama, assalamu alaika ya Rasulallah. Sahabbai na kallo, abin mamaki. Sa'annan ya koma, ya shiga inda ya fito ya tsaya. Wallahi abinda baka tsammanin zai magana a wannan ranar zai magana, ko ka yadda ko kada ka yadda. Ranan nan ƙasa za ta ba ta labarinta. Sai annabi ya tambayi sahabbai, menene labarinta za ta bayar? Kun san labarin da za ta bayar? Sahabbai suka ce Allah da manzonsa kaɗai suka sani. Ya ce labarinta shine za ta faɗi dukkan aikin da kowane ɗaya daga cikinmu ya aikata. Wani ya yi abu kaza, wuri kaza, kuma lokaci kaza. Annabi ya ce labarin da za ta bayar kenan. Ya ku ‘yan uwa musulmai, inda ka yadda cewa Allah ya faɗi cewa ƙasa za ta ba da labarinta. Cewa ƙasa za ta ba da labarinta, to ka yadda da haka, to ka shirya, kada ka yi wani abu mai kyau, kada ka yi wani abu mara kyau, face kana tunawa da cewa ko da wani bai ganka ba, ƙasa ta ganka. Ƙasa za ta yi maka shaida, ko ta taimake maka, yi maka shaida mai kyau, ko ta yi maka mummunan shaida. Wallahi duk abin da ke kewaye da mu zai baka shaida, zai shaidanka. Masallaci da kake zuwa za ta yi maka shaida. Yasa ka gan ana nan aka yi nafil, aka gama farilla, sai ka ga an sake wuri. Ba dole ne a sake wurin ba, amma sake wurin nan da ake yi, wuraren da duk kake tsayawa kake sallah, waɗannan wuraren za su ba da shaidanka gobe kiyama. Qur'ani da kake karanta ko a gida ko a masallaci zai yi shaidanka. Aikin alkhairin da kai, taimakon addini, taimakon ƴan uwa, ciyar da iyalanka, menene da menene duka ƙasa na kallonka ne. Baccin mala'iku da suke kallonka suke rubutawa, ƙasa ma tana kallonka. A lokacin da kake kasuwanci, ƙasa na kallonka. In kayi alkhairi, in kayi sharri, in kayi sata, in kayi zina, ka sha giya, ka yaudari mutane, ƙasa na kallonka. Malam tana kallonka, ko ka yadda ko baka yadda ba, za ta ba da labarinka ɗaya bayan ɗaya. Ya Allah, ka sa ƙasa ta ba mu labari, ka ba da labarinmu mai kyau. Wanda muka yi mara kyau, Allah ka yafe mana, kar ta zo ta ba da wannan labari. Allah yana gaya mana, wai wannan ranar za a kawo littafinka. Idan miyagun mutane, mujrimai suka bude littafi, suka ga duk abin da suka yi an rubuta, zai ba su mamaki. Wani irin littafi ke ga? Ƙanƙananan abin da muka yi da manyan duka an rubuta. Sun gan abin da suka aikata ya zo daidai wa daida. Ubangijinka Allah kuma ba mai zaluntan bayi ba ne. Ya ku ‘yan uwa musulmai, an yi mana nasiha, an yi mana wa'azi, an yi mana huɗuba. Mu yi alheri. Muna ganin kamar an matsa mana ne. Mu guji mugun aiki, mu guji cutar da bayi, mu guji mu'amala da bokaye, matsafa, mu nisanci waɗannan abubuwa, mu bar ƙabilanci, mu ƙaunaci juna, mu yi haɗin kai, mu yi haƙuri da ‘yan uwa, mu taimaka wa iyaye. Waɗanga abubuwa duka da ake gaya mana, taimakonmu ne ake yi, domin duk abin da mutum ka yi a rubuce yake wurin mala'iku, kuma ƙasa za ta yi shaida. Wagga ƙasa dai da kake ganinta, tana nan ko'ina, duk inda ka tafi tana nan. Ko jirgi ka hau, ka sauko kanta. A ƙarshe kuma in cikinta ne za a binne ka.
ya ku ƴan uwa musulmai. Shi yasa annabin rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron Allah a duk inda kuke. Abu Darda ya yi mana nasiha, ya ce ku rika tunawa duk inda kuke aikin da za ku yi ko ba ku ga kowa ba, kuna nan kusa da wata 'yar ƙaramar dutse ko 'yar ƙaramar itaciya ko bishiya, to ku rika tunawa cewa yana yiwuwa waɗannan abubuwa su yi shaida a kanku gobe kiyama da abin da kuka aikata. Wannan shi ne murakaba, miƙa wuyanka zuwa ga Allah. Duk abin da za ka yi kana tunawa da Allah, yana so, ya yarda da wanga abu, an bai da kyau, malam ya haƙuri kada ka aikata, komin kyau da daɗin abin ka rabu da shi domin gobe kiyama ka tsira. Allah ka sa mu tsira. Allah yana gaya mana Qur'ani, wa yau ma kuntum tastatiruna, ai ba ku kasance ba a duniya kuna suturce kanku, an ya shahada alaikum sam'ukum wala absarukum wala junudukum, ba ku iya kun suturce kanku ba daga cewa wato jinku da ganinku ya yi muku shaida, fatan jikinka ya maka shaida, gabobin jikinka za su yi maka shaida. Baka ɗauki wannan ba. A duniya kana abu ne kawai, gabobinka da kake amfani da su kake ayyuka, su ma za su yi maka shaida. Amma walakin zanantum, kun yi zato ne, annallaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun, wai Allah bai san da yawa abin da kuke aikatawa ba. Kalla, Allah ya sani. Allah muna roƙonka, ka raba mu da shaidan, wanda yake sa mu muna cewa kai kawai ba wanda ke kallon ka. Ya Allah, ka sa tsoron Allah a cikin zukatanmu duk lokacin da za mu aikata abu, mu yi wanda kai Allah maɗaukakin sarki kake so mu aikata. Allah, ka nisantar da mu da miyagun ayyuka. Ya Allah, ran da za mu bar wannan duniya, ka sa ƙasa da kanta ta yi murna da cewa za a kawo a cikinta mutumin kirki. Ya Allah, muna roƙonka, girman kai da ji da kai da jahilci da yake sa mutum yi ta mugunta babu kakkautawa, Allah ka raba mu da su. Allah ka yafe mana kurakurai. Allah ka yi jin kanmu. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ka samu wanye duniya lafiya, ka samu cika da imani, ka samu cika da tauhidi, ka nisantar da shirka gare mu, ka raba mu da bid'a. Ya Allah, ko kanmu zuwa gare ka, ka rufa mana asiri. Abinda za mu ci mu sha, kai mana dalilinsa. Waɗanda suke cikin matsuwa, Allah ka kawo masu sauki. Waɗanda suke cikin arziki, ka ƙara ma arzikinsu arziki, ka ƙara ma arzikinsu arziki, kuma ka sa albarka a ciki. Muna da mara lafiya da yawa, waɗanda ke likita, waɗanda ke gida, waɗanda ke kwance, waɗanda ke tafiya. Mara lafiya musulmi, Allah ka ba shi lafiya. Mamatanmu da suka kwanta a dama ba su yi saurin tahiya ba, mu kuma ba mu yi jinkiri ba. Allah ka sa sun huta, ka yi musu rahama, ka yafe musu laifuffukansu. Mu kuma ran da za mu tafi, ka sa mu cika da imani, ka sa mu cika da kalmar shahada. Ya Allah, ƙasashenmu ka ƙara mana zaman lafiya. Ƙasashe makwabta da ake fama da 'yan ta'adda masu kashe mutane babu gaira babu dalili, barayi, masu sata mutane, masu kisa babu tausayi, waiwai su da sunan musulunci. Allah ka tona asirinsu, Allah ka taka musu bireki, ka kunyatar da su tun daga nan duniya har lahira, ka wargaza al'amarinsu. Wayanda suke taimaka musu, Allah ka dukufar da su, ka hallakar da su da masu aikin gaba ɗaya. Musulmi inda duk yake, Allah ka ƙara masa ɗaukaka. Duk mai sunna, Allah ka ƙara masa ɗaukaka. Duk dan bid'a, Allah ka nuna mishi sunna ya sake bid'a ya kama sunna. Allah ka sa mu cika da imani. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.